من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. الحديث السابع والعشرون عن النواس بن سمعان رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: البر حسن الخلق، والإثم ما حاك في نفسك وكرهت أن يطلع عليه الناس. رواه مسلم. وانا حديثي نا 27 عن النواس ابن سمعان، عن كربو حديث دغ نواس ابن سمعان رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: حديثي daga annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi yace albirru husnul khuluq. Albirru, idan kana son ka san menene albirru, menene aikin da'a, khuluq shine kyakkyawar dabi'a. Kyakkyawar dabi'a shine ake kiran shi da suna albirru. Abin da ya danganci hakuri, duk waɗannan kyawawan ɗabi'u ne, kamar yadda kishiyoyinsu kuma munanan ɗabi'u ne. Kamar rowa mummunan ɗabi'a ce, kamar tsoro mummunan ɗabi'a ne, kamar saurin fushi mummunan ɗabi'a ne. Kishiyoyinsu wato kyawawa, waɗannan kuma zanto munan. Albirru husnul khuluq wal ismu ma haka fi nafsika wa karihta an yattali'a alayhi an-nas. amma al-ismu kuwa aikin laifi ma haka fi nafsika, abin da ya kai kawo a cikin zuciyarka, abin da kai kanka lokacin da kake baka natsu ba da aiwatar da shi. wa karihta an yattali'a alayhi an-nas, sifarsa ta biyu kuma kaki ba ka so ma mutane su ga kana yin wannan abu. to anan gurin akwai bayani. abin da ake nufi da al'ismu anan wanda har ya koyu aka ba ta alamomi guda biyu, ba ka gane shi da alamomi guda biyu. abu na farko ma haka fi nafsika, a ce yayi kokonto cikin zuciyarka. abu na biyu ba ka son mutane su gani. to shine suka ce al'ismun da ake nufi anan gurin shine shubuhat kenan. domin idan da a ce aikin laifi karar akwai nafsi a kansa, ai ba ka jiran kai kokonto ko kai kokonto, nafsi kawai ya wadatar. yanzu ba ruwanka ka riga ka tabbatar cewa da giya da ta ce duk menene haramun, saboda ne nafsi. ya ayyuha allazina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. da haka ba wai sai ka jira kokonto ko karkai kokonto, nafsi da ya tabbatar haramun ne. amma abin da yake mushtabihat, irin wanda baya ba nassi bai zo ba kara akai, sannan kuma wato dangane da halacci, haka kuma nassi bai zo ba dangane da haramci, to taraddudin nan da kai a cikin zuciya na nuna wannan abin laifi ne. ina fatan kun fahimta. inda a ce ba laifi bane sai a samu nassi karara kansa dangane da mai halaccinsa, amma tun da kai kawo ya zama mai laifi. siffa ta farko kenan. siffa ta biyu wa karita an yattali alaihin nas, ko ba ka san mutane su gani. abin da ake nufi da annas anan ba dukkan mutane ba, dan wadansu mutane dan kana laifi ba sa ki, so suke maka taya su. abin da ake nufi da annasu anan gurin al-ulama, ahlul ilmin wa diyanatin, masu ilimi masu addini, ta yadda ba ka so su sun kayo abin da kake ciki. duk wanda ka san mai addini ne, mai ilimi ne, ba ka san yayi wani abu a fili da kake, ba ka san ya ganka kan wani abu naka, to wannan abin laifi ne. ina fatan kun fahimta. wannan hadisi imamu muslim ne ya ruwaito shi. wa an wadisa bin ma'bad radiyallahu anhu qala ataitu rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. wadisa ibn ma'bad yace na zo wurin annabi sallallahu alaihi wa sallam tabbata gare shi, fa qala yace ji'ita tas'alu 'anil birri. abin da ya kawo ka kenan, ka zo kana tambaya dangane da aikin da'a, kana so a fahimtar da kai, a sanar da kai menene aikin da'a, menene aikin alkhairi. wato kaga wannan alamun ne min alamin nubuwa, alamar cewa annabi ne ke. in ba haka ba kafin ya zo ne ya faɗa masa mai karo tambaya. fa
qultu na'am, yace haka ne abin da ya kawo ni kenan, na zo in yi tambaya a faɗa menene albirru. Kana sai annabi sallallahu alaihi wa sallama yace da shi istafti kalbaka, akwai kalmar wal ismu a naku ji tasalu an albirri wal ismi babu wal ismi sai dai a wata taba'ar kenan ya zanto fi babin nusakh kenan. Kana sai da shi istafti kalbaka, ka yi wa zuciyarka fatawa za ta baka ansa. Albirru matma'annat ilayhi an-nafs, aikin da'a shine abin da zuciya ta natsuwa kan shi ta yadda za ta aiwatar da shi wanda ba kokonto. Wa tuma'anna ilayhi al-qalb, zuciya ta natsu gare shi. Wal ismu ma haka fi nafs, amma aikin sabo kuwa shine abin da duk ya kai kawo a cikin zuciyarka, ka kasa natsuwa ka yanke masa hukunci guda daya. Wa taraddada fi sadri, ya kai kawo a kirjinka. Wa in aftaka nasu, ko da mutane za su baka fatawar kishiyar haka, kai dai rike wannan ma'aunin da na baka, kyale fatawar su. Wa aftauka, kuma bayan sun baka fatawar su kara maka da wata fatawar, kan ka rabu da abin da na faɗa, rike wannan wanda na faɗa, da shine zaka gane albirru, da shine zaka gane al-ismu. Duk wanda ya baka wani bayani kishiyar haka wajen bayanin albirru ko wajen bayanin al-ismu, rabu da nashi, kama wannan. Ina fatan kun fahimta, shine ma'anan wa in aftaka nasu wa aftauka. Aftaka nas saba ne, mun riga mun san annasu shine fa'ili na aftaka, wa aftauka wannan tawkidi ne, tawkidu jumlatin bi jumla. Wannan hadisi ne hasan, hadisi ne wato wanda yake cikin hadisan da ake kafa hujja da su a shirya.